gwani a rahimi dan darajar ramadana da muke azumi kuma dan matsayin annabi ni ma ai mini lamuni wakar aure da zan rera tabbatar mana zalimi aure lamarin Allah daga yaro yayi kan zama babba Ibrahim komanda ka zamo ango batun wace rabu kin salataka ga maiki annabi shugaba adadi na halittuka da matattu na raye da na gaba kuma rayu ta wasale da maiki ban ga kamar saka ali da sahabbai na sa a wakar ci gaba nima tunin ta tafi yanzu komanda Fatima dakace sarri na gidanka ka kulle Fatima ta ka killace zama na farin ciki ko yaushe banda cece kuce junan ku bugan kame haka zai kara muku martaba aure lamarin Allah daga yaro yayi kan zama babba Ibrahim komanda ka zamo ango batun wace suna linzami auren kyakan yau a tuka tafiya ta sarauta yanzu zaki yau zalla duka kayan kan komanda sun bar ba ko sai an daka kai ka ga mutum gari inda ka auro gimbiya Fatima kalle jikin ki kalle wajen ki kamata sai da ki dubo matar ka dubo kan ka salauna ka tare ki jura na kusan yau fata alkawari da ki Ibrahim da Fatima kun yi auren su sunnar manzar rama aure lamarin Allah daga yaro yayi kan zama babba Ibrahim komanda ka zamo ango batun wace ya baki ki bashi a baki abincin so haka na faɗa ki zaman ko da lafiya kunya ana ce ku baiwa marraɗa albashirin ki Fatima ban san gora ki ban gyaɗa Ibrahim ya zamo mallakin ki a koyaushe ki ce dama aure lamarin Allah daga yaro yayi ya zamo babba Ibrahim komanda ka zamo ango batun wace yayin ango zara gaida masu halin girma Alhaji Dauda Alhaji dan azumi gaisuwa maman Fatima maman ganda ne mako gaisuwa daga Ummul Salma abokin nan tayo kokarin shirma aure lamarin Allah daga yaro yayi kan zama babba Ibrahim komanda ka zamo ango batun wace iyayen amarya a gurin nan zan yi gaisuwa ga maman amarya maman auta ne muku gaisuwa daga maman Bilkisu maman kula ne muku gaisuwa daga maman Rabi yau ce ma ne miki jinjinar girma gawayen amarya a bikin nan ne muku gaisuwa daga Maryama kirai Bello ne maki gaisuwa to na ga Khadija da Oga ke ma ne gaisuwa to na ga Rajanti Aisha Mandir ne gaisuwa aure lamarin Allah daga yaro yayi kan zama babba Ibrahim komanda ka zamo ango batun wace to na ga Maryama bai shirke ma ne gaisuwa Fatima maman antike ma ne miki gaisuwa Maryam Mustapha Aisha Bashir ne gaisuwa Fatima mama mandir duka ne mako gaisuwar girma Haya Asma'u Hadiza abokin nan ne mako gaisuwa yayye na amarya kuma na asiri gaisuwa daga yayyan hango a gurin nan ne mako gaisuwa taro na farin ciki da komanda Fatima yau ake na gani aure lamarin Allah daga yaro yayi kan zama babba Ibrahim komanda ka zamo ango batun wace kannan ango kannan amarya ne muku gaisuwa Prince Kemi ne me wakar karfi mantuwa iya
zaman lafiya a gida. Ka zama ango Fatima ce amarya. Aure lamarin Allah daga yaro yayi ya zamo babba. Ibrahim komanda ka zamo ango Fatima ce amarya. Aure lamarin Allah daga yaro yayi kan zama babba. Ibrahim komanda ka zama ango Fatima ce amarya. Ibrahim komanda ka zamo ango Fatima ce amarya.